Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shine darasinmu yau za mu tashi a na yau kwanan wata 27 ga watan 11 shekara ta 2020. A E I O U na ne ni no nu nama nasa nana namu nema nemi nemi nefa nesa numfashi nisa niƙa nine noma nono nuni nuna nufi nufa zakara wuƙar baba barewa ra a e i o u ra re ri ro ru rago rama rami rani reno redi rediyo rero rimi riɗi rijiya riga romo roro rogo roba ruwa ruga rubutu rura raƙumi wayar tarho ɗan makulli sa a e i o u sa se si so su sa'a sama saka sesaya sefa seta siyasa sikari sisi soso soyayya soro susa suka suma misali sata ɓera wannan ɓera ne ɓera yana satar daddawa ta a e i o u ta te ti to tu tara tari taro tela tebiri teku tilo tifa titi tono toyo toto tuya tuta tulu misali talabijin rediyo mai hoto takalmi yana da amfani sosai yana kare lafiyar ƙafa yana hana dauɗa ta shiga cikin ƙafa yana hana yankewa da kwalba yana hana taka ƙaya wa a e i o u wa we wi wo wu wawa wayo wari weka wege wega windo wiwi wili wofi wowo wofi wuya wuƙa wuta wannan kwanon suna sa ƙwarya tsuntsu duka tsuntsu ne ya a e i o u ya ye yi yo yu yaya yara yayi yeho yekuwa yini yifa yoyo oyoyo yunwa yula yula misali yara yaro yara biyu suna wasa yaya yana da keke wannan keken yaya ne za a e i o u za ze zi zo zu zaki zargi zare zero zezaya zaizaye ziyara ziza zobe zugi zomo zuciya zuma zikiri bidiyon kyamara rikoda so wannan shine darasinmu na yau sai kuma gobe idan Allah ya kai mu kasance da wannan tasha na Zee Baffa TV ku subscribe kuma ku danna tsaron nasarwa da zarar mun daura sabon bidiyo